Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shams Isa mai tashar ɗan gaske tak. Idan yau ka shigo cikin wannan channel ɗin tawa mai albarka, kar ka manta kai mana subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin ingantattun fina-finan mu akan YouTube channel. Yau darasin da muka zo muku da shi shine zamu nuna maka yanda Federal Government ko in ce Nasel Microfinance za su iya baka aron kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10 zuwa 500,000 zuwa 200,000 adadin yanda burinka yake da izinin Allah. Kafin nuna muku yanayin aikin yanda yake, nake so in nuna muku daman muna yawan kawo muku abubuwa da dama a wannan channel ɗin tamu. Daga mun ji abu ya faru muna so mu nuna muku mai saurin fahimtar da ku akan cewa kai sauri a je a ci garaɓasa da kai da izinin Allah. To iya sa yau ba mu kasa a gwiwa ba, muka je an fito da wani link ga yana zan sa muku sunan link din a cikin bidiyo na, sannan kuma zan nuna maka aikin yanda zaka je kai register tutorial akan wannan bidiyon namu. Sunana Shamsu Isa. Saboda wannan abun yana da matukar muhimmanci, yan kudu ma gaba ɗaya sun yi shiga cikin link din suna yi kudancin mu saboda suna riga mu sanin abubuwa na gwamnati, saboda mu Hausawa muna da saurin banzantar da abu kuma bamu da saurin yadda da abu. To amma wannan dama ce yana aka bada COVID-19 loan, ita ma wannan dama ce Federal Government suka ware kuɗi mai ɗimbin yawa wanda za a raba al'umma bashi na 'yan kasuwa. Daga sannan kuma akwai hanyar da za ku bi in ka karɓi kuɗin, za mu ƙara nuna maka hanyar da za ka bi kame da wannan kuɗin. Na gode, ne na ku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske ta. Wannan bidiyon namu yana da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka ga yadda za mu yi rijistar, kai ma ka je ka yi, kuma ka yi wasu ma 'yan uwanka masu mu'amala da banki wanda suke da BBN number. Ana buƙatar BBN number da National ID card ko katin zaɓe. Duk wanda yake da shi, ƙaninka ko yarka ko matar ko yayanka ko mahaifinka, ya kamata a ce ka yi mar saboda ya samu kai ma ka samu. Yasa na zo cikin sauri da gaggawa ga yau ma shigar da ne ba irin shigar da na kuka saba gani na ne da ita ba. To amma yanzu dai ka biyo mu a cikin bidiyon mu don ka ga complete aikin yanda za ka yi rijistar, kai ma ka samu wannan bashin da Federal Government take barwa. In kasuwanci kake, in ma noma kake, amma ma'aikacin gwamnati ne kai, za ka iya amfani da shi ta wani bangaren ka mayar musu da kaɗan. Na gode, na ku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske ta. Kar ka manta da subscribing din wannan channel ɗin tawa mai albarka, kuma sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Na gode. Sabon darasinmu na yau mun nuna muku yadda za mu iya nuna ma yadda za ka samu aron kuɗi a Nasel Microfinance na Federal Government. To hanya ce mafi sauki, kai dai karka manta da subscribing din ɗan gaske tak saboda samun sababbin ingantattun fina-finan mu akan YouTube channel. Saboda gaskiya wannan application wannan bidiyon namu da muka kawo muku yana da kyau ka tsaya ka ganshi daga farko har ƙarshe. A farko za ka yi aiki da browser, za ka shiga browser ka wacce kake aiki da ita akan wayarka, misali Opera Mini ko Chrome ko kuma UC browser ko kuma dai Blade da kake aiki wajen yin browsing akai. Za ka shiga, misali ni ina aiki a Chrome da Chrome, za ka shiga, za ka yi sacin ɗin nyif.nmfb.com.ng. bayan ka yi sacin ka shiga, bayan ka sa kai sacin zai bude ma page kamar haka: Nigerian Young Investigation